Gaba salamun sarkin duka Bauchi. Yake tuna abokina. Wallahi lafiya kalau. Ni ban gane baka sarkin duka. Wallahi alhaji sarkin duka ne yake ta gaishe sallah. Alhaji Amiri. Eh. Ka ga da ka san ga zo. Allah ya ko ya to. Dan ya bai wannan rana wannan dama da na samu da na isar da sabon gaisuwan sallah da al'umman jihar Bauchi musamman mai martaba su alhaji wani Suleiman Adamu uban kowa da kowa Bauchi. Baya ga haka ina mika sabon gaisuwan sallah da mai girma a jihar Bauchi a Tayo. Baya ga haka ina mika sabon gaisuwan sallah da mai mamari Bauchi da imam Bauchi da sauran yan uwa. Baya ga haka ina mika sabon gaisuwa da abokaina musamman Allah ziga da bai zada wanda ya samu kansa cikin jarabawa na iyalinsa da gama tafiya na rasuwan iyalinsa. Baya ga kai na mika sabon gaisuwa da sarki sharifan Bauchi Malam Nasiru Muhammad na mika sabon gaisuwan sallah ga abokina sarki itatuwan Bauchi da kuma abokan sarki takar Bauchi sauran al'umma baki daya da iyalaina na fatan da su sallah lafiya cikin koshin lafiya. Allah ya mai mana.